Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan uwa da abokan arziki. Tambaya ce na zo muku da ita yau. Shin nawa kake samu da wayarka ta Android? Shin ka kasance kana amfani da wayarka ta Android ne domin yin chatting da wasu yin abubuwa na banza, baka samun kuɗi da wayarka ta Android? To gaskiya ya kamata ka gyara. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda zaka samu kuɗi da wayarka ta Android. Ku biyo. Amma kafin mu nuna muku wannan hanyoyi da za ku dinga samun kuɗi da wayoyinka na Android, ya kamata ku san wannan application ɗin guda 7 na social media da kuke amfani da su, wato safe da rana, dare da yamma da kuke amfani da su. Ta wannan applications ɗin ne idan kun yi amfani da su ta hanya da ya dace za su dinga biyan ku a matsayin ku na creators nasu. To ku biyo mu. Kamar yadda kuke gani a screen, akwai Instagram, YouTube, Snapchat, TikTok, Pinterest, sannan akwai Twitter da LinkedIn. Na san zuwa yanzu za ka fara nazarin cewa ya za a yi ka samu kuɗi da wannan applications ɗin da muka lissafa, bayan cewa kullum kana amfani da su amma baka san ta yaya ne za ka fara samun kuɗi da su ba. To muna mai farin cikin sanar da ku a cikin wannan channel tamu ta Mamaki Tech za mu dinga kawo muku videos ɗaya bayan ɗaya akan wannan applications da muka lissafo yanzu. Don haka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos daga wannan channel tamu. Mun gode.